A yau muna tare da jami'i mai lura da kwamitin yaƙi da cutar corona a jihar Kano, Dr. Tijjani Hussaini, kuma za mu tattauna da shi akan allurar rigakafi ta coronavirus wacce ake yi a yanzu. Dr. Tijjani Hussaini, barka da shigowa Labaran Express. Barka kaɗai. Gwamnatin Najeriya ta fara aiwatar da allurar rigakafi ta coronavirus, inda akwai rahotanni da aka fitar da suka nuna cewar wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati sun karɓi wannan rigakafi kuma ana ci gaba da yin ta. Sai dai ita allurar ba a gama amincewa da ita ba tsakanin al'umma. Shan waɗannan hukumomi ne suka duba, suka tantance kuma suka yadda cewa ya kamata a ce 'yan ƙasar nan su ma sun karɓi wannan allurar rigakafi ta coronavirus? A cikin shi yin allurar rigakafi yana da mataki daban-daban, matakai na kafin a zuwa fara yin ta. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya wanda yake da haƙƙi domin ya ba da damar cewar wannan za a yi amfani da ita ce hukumar nan ta NAFDAC. Kuma ita hukumar NAFDAC ta ba da wannan dama da cewar za a yi amfani da ita wannan allura ta COVID-19. Kuma a ragowar kasashen duniya ma da irin waɗannan hukumomi da suke ba da irin wannan dama, hukumar FDA ta America, EMA ta gamayyar tarayyar kasashen yamma da ragowar hukumomi makamantan irin wannan da kuma hukumar lafiya ta majalisar ɗinkin duniya. Dukkanin waɗannan hukumomi sun ba da abin da ake kira emergency authorization, wato yin amfani da ita wannan allurar ta gaggawa. Shin baka ganin ko akwai fargabar cewar ita allurar ba a gama tantance ta ba, an ga cewar ba ta da wani illa ga dan adam, ko kuma kawai an sake ta ne a gwada a gani a kan dan adam din? Ba sakin ta aka yi domin a gwada a cikin al'umma ba. Kafin a ba da wannan damammaki, dukkanin wanda suke da haƙi wajen fito da shi su wa'annan rigakafi daban-daban sai da suka yi abin da ake kira trials, wato suka gabatar tun daga matakin wajen ɗakin gwaji har ga aka yi wa mutane kaɗan, kuma aka yi evaluating, wato aka ga cewar mutane za su yi amfani da ita kafin a ba da dama a yi wannan amfani da ita.